masu kallon mu na gida barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin kimiyya a Hausa. Shiri ne wanda zai dinka koyar da darussan kimiyya da fasaha cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa. Ta yadda ɗalibai Hausawa za su yi fice su shahara a fannin likitanci kamar medicine, nursing, pharmacy, radiology, physiotherapy da sauransu. Da fannin kirkire-kirkire wato engineering kamar civil engineering, chemical engineering, computer engineering, water resources engineering da ma sauran fannuka da suka shafi kimiyya. Wanda a yau za mu koyar da darasin chemistry cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa. Wanda ilimin chemistry jigo ne, mabuɗi ne wa kimiyya da fasaha. Ta yadda babu yadda za a yi wani ɗalibi ya iya karatun likitanci ko kuma ya iya karatun engineering ba tare da yana da wannan ilimi na chemistry ba. Muna fata ɗalibai za ku ɗebo kayan karatu da rubutunku, za ku tattaro duka tunaninku, ku kasance da mu a cikin wannan shirin kimiyya da fasaha tare da ni Jamila Abubakar Ciroma a daidai wannan lokaci. Kafin shirin ya ɗora, a dakace mu. Kimiyya a harshen Hausa. Ranar da kaga element kala ɗaya, biyu ko uku a waje ɗaya ko fiye da haka shine ainihin molecule. Misali, duk sanda hydrogen ta haɗu da oxygen to wannan abin ya zama molecule. Duk sanda carbon ta haɗu da oxygen wannan abin ya zama molecule. Ga misalai nan mun kawo. Duk sanda hydrogen ta haɗu da oxygen ya zama molecule. Duk sanda carbon ta haɗu da oxygen sun bayar da molecule. Duk sanda sodium ta haɗu da chlorine ya zama molecule. Duk sanda calcium da carbon da oxygen suka haɗu waje ɗaya sun zama molecule. Duk sanda hydrogen, sulfur, oxygen suka gimtse a waje ɗaya sun zama molecule. To wannan shine ainihin molecule. Gimtsuwar element biyu ko fiye da haka a waje ɗaya shine kawai molecule. Misalin hydrogen da oxygen muka bada, wannan shine ruwan da muke sha a gida. Da hydrogen suka haɗu da molecule sai aka yi halittar ruwa. Halittar ruwa shine hydrogen da oxygen suka haɗu waje ɗaya sai suka ba mu ruwan da muke sha. Kaga kenan da ka ɗauko ruwan da muke sha in ka shiga ciki kawai zaka ga hydrogen ne da oxygen. Carbon dioxide, carbon dioxide. Wannan carbon dioxide ɗin wasu ce carbon dioxide, tana nufin iskar da muke fitarwa. Iskar da muke shaƙa oxygen ce element. Idan ta shiga cikin jikinmu sai ta je ta haɗu da carbon. In muka tashi busar da iska ka fitar da numfashi to ka fitar da wannan iskar ta carbon dioxide. Kaga carbon ne da oxygen suka haɗu waje ɗaya, sunan wannan abin molecule. Sodium da chlorine shine gishirin da muke sawa a abinci mu ci, shine sodium chloride. Sodium chloride, kaga sodium ne da chlorine da suka haɗu sai suka ba mu wannan normal gishiri wanda ake sawa a shinkafa da wake a ci abinci. Kaga sodium chloride kenan. Kaga a cikinsa sodium ne da chlorine. Akwai calcium trioxocarbonate ko kuma a ce ma calcium carbonate. Wannan ita ce farar ƙasa wacce ake fenti da ita. Akwai hydrogen tetraoxosulfate. Hydrogen tetraoxosulfate wannan acid ne. Acid ne. Wani idan ka san acid wani abu ne mai tsami wanda an sa mutum a jiki ya lalata mai jiki ko makamantansu. Idan acid ɗin ya rabu gida biyu,
in mun zo acid base and salt za mu yi magana akan wannan. Amma dai hydrogen tetraoxosulfate ko a ce mai sulfuric acid, wannan acid ne wanda idan ka ɗauko shi ka shiga cikinsa za ka ga akwai hydrogen, akwai sulfur, akwai oxygen, su ne suka bamu sulfuric acid, acid mai matuƙar haɗari da makamantansu. To, ina fata kun ji menene molecule. Kamar yadda muka ce molecule haɗuwar element kala biyu waje ɗaya ko uku waje ɗaya shine yake bayar da molecule. Kamar yadda muka faɗa cewa a haddace mono di tri tetra, kun ga biyu ta zo, wannan biyun sunanta di, wannan biyun sunanta di, wannan ukun sunanta tri, wannan hudun sunanta tetra. Kamar in zan karanta wannan za ku ji na ce hydrogen tetra oxosulfate ko. So ina fata za a haddace waɗannan abubuwan ƙwaya 10, kuma ina fata an fahimci menene molecule. Ina fata ɗalibai na gida kuna jin daɗin wannan shiri, kuma kuna fa'idantuwa, kuma kuna gamsuwa. Ina fata za ku sha ruwa, ku ɗan jira mu je hutun rabin lokaci. Kafin shirin ya ɗora, sai ku dakace mu. Kimiyya a harshen Hausa. Barkanmu da dawowa ɗalibai, ina fata kuna tare da ni kuma kuna jin daɗin wannan shirin na kimiyya da fasaha a Hausa, a inda yau muke koyar da gabatarwa wa chemistry, introduction to chemistry, inda kafin mu tafi hutu mun yi bayani akan molecule. Muka ce molecule shine duk lokacin da element ko na jinsi ɗaya ko ba na jinsi ɗaya ba suka haɗa a waje ɗaya, ƙwaya biyu ko uku ko fiye da haka, shine molecule. Muka kawo misalai, hydrogen ta haɗu da oxygen, yanzu wannan ba sunansa element ba, sunansa molecule. Calcium ta haɗu da oxygen, carbon ta haɗu da oxygen, yanzu wannan ba sunansa element ba, sunansa molecule. Muka kawo hydrogen ta haɗu da sulfur ta haɗu da oxygen, su uku ne yanzu a waje ɗaya, ba za mu iya ce musu element ba, sai dai mu ce musu molecule. Akwai 7 diatoms, akwai wasu abubuwa wai su diatoms, ƙwaya 7 ne duk duniya, su ma molecule ne, kuma wajibi ne sai ka haddace su, ka san su, kamar yadda ka haddace Phase 20 element, kamar yadda ka haddace irgen nan daga 1 zuwa 10, mono di zuwa deka. Ya zama wajibi sai ka haddace waɗannan diatoms ɗin, su ma element ne, amma di za ka tuna di biyu kenan, ma'ana atom ne guda biyu a waje ɗaya, shine ake ce musu diatoms, atoms biyu a waje ɗaya. Su 7 ne, 7 diatoms, su ma molecule ne, inda bature ya wata hikima sai ya tara su waje ɗaya, sai ba su wani suna guda ɗaya, sai ya ce musu Brinkelhoff. Idan ka rike wannan suna na Brinkelhoff, kamar ka haddace 7 diatom ɗin da muke da su ne. Brinkelhoff. Br tana nufin bromine, duk inda ka ga bromine a duniya diatom ce. I tana nufin iodine, duk inda ka ga iodine a duniya diatom ce. Cl yana nufin chlorine, duk inda ka ga chlorine a duniya diatom ce. Ga nitrogen, duk inda ka ga nitrogen a duniya diatom ce. Ga hydrogen, duk inda ka ga hydrogen a duniya diatom ce. Ga oxygen, duk inda ka ga oxygen a duniya diatom ce. Fluorine, duk inda ka ga fluorine a duniya diatom ne. Su 7 ne, sai ka zama very serious, sai ka nutsu ka gane su, saboda akwai abin da ake cewa chemical reaction. In ka zo reaction za su faɗo ma, idan baka san cewa diatom ba ne ko ba diatom ba, ka je ka sarrafa su a ba diatom ba, ka faɗi.
duk abin da zaka fitar ba zai taɓa zama daidai ba. Ya zama tilas wajibi sai ka haddace waɗannan abubuwan ƙwaya 7, inda bature ya tara su yayi hikima ya haɗe su waje ɗaya, ce musu brinkel hop, bromine, iodine, nitrogen, chlorine, hydrogen, oxygen, fluorine. Dole sai ka haddace su. Duk inda ake rubuta diatom sai an ƙara 2 a ƙasansu, shine subscript. Duk inda ka ga hydrogen a reaction, in dai ka rubuta iya hydrogen ka faɗi. Dole sai ka ƙara mata 2 saboda diatom ce. Idan ka ga bromine dole sai ka ƙara mata 2. Idan ka ga oxygen dole sai ka ƙara mata 2. Idan ka ga fluorine dole sai ka ƙara mata 2. Idan ka ga nitrogen dole sai ka ƙara mata 2. Idan ka ga iodine dole sai ka ƙara mata 2. Wannan atom ɗin ƙwaya 7 wajibi ne sai ka riƙe su, kuma sai ka gane yadda ake rubuta su. Ana rubuta su da 2 a ƙasansu. Idan za ka yi balancing reaction, balancing chemical reaction, idan ka kuskura ka rubuta hydrogen baka sa 2 ba, to ba zai taɓa baka daidai ba, ka faɗi kenan. Haka idan ka sa oxygen baka ƙara musu 2 ba, suna da matuƙar haɗari. Za ka ga ɗalibi ya taho da reaction ɗinsa ɗaya bayan ɗaya yana yin daidai, da ya zo da atom ta faɗo sai ya ƙi sa 2 nan, da ya yi balancing ɗin ya faɗi, da ya yi balancing ba zai daidai ba, shi kenan ya faɗi. Muna fata ɗalibai na gida za ku gane wannan brinkel hop ɗin, za ku haddace su, za ku riƙe su. Su 7 ne kacal a duniya. Wannan kenan. Ina fata kun gane menene molecule, wanda a yau za mu je kuma mu ga yanzu za mu je mu ga menene compound. Compound shine molecule ɗin da ya haɗa atom ƙwaya 2 a cikinsa waɗanda ba na jinsi ɗaya ba, shine compound. Misalin compound shine hydrogen da oxygen, ai jinsi ne daban-daban. Jinsin hydrogen daban, jinsin oxygen daban, sai suka haɗu suka ba mu molecule. To wannan molecule ɗin sunan shi compound. Saboda me? Atom ɗin cikinsa ba iri ɗaya ba ne. Akwai carbon dioxide. Idan ka kalli carbon dioxide za ka ga carbon jinsinta daban, oxygen jinsinta daban, sun haɗe waje ɗaya sun ba mu molecule. Wannan molecule ɗin sunansa compound. Sodium oxide da sodium da oxygen ne suka haɗu waje ɗaya, jinsinsu daban-daban ne. Wannan molecule ne, amma sunan molecule ɗin compound. Aluminium oxide compound ne, saboda jinsi ne daban-daban. Sodium hydroxide wannan molecule ne, sunansa compound, saboda jinsika ya tara daban-daban. Sodium tetraoxosulfate kaga jinsika ya tara har kala 3, molecule ne amma sunansa compound. Akwai wani abu da yake rikitar da ɗalibai, molecule da compound. To ka tsaya ka saurare ni ka ji me bambanci tsakanin molecule da compound. Molecule duk lokacin da element ƙwaya 2 ko fiye da 2 suka haɗu waje ɗaya shine molecule. Shi kuma compound duk lokacin da element ƙwaya 2 waɗanda ba na jinsi ɗaya ba suka haɗu waje ɗaya shine compound. Kaga idan ka duba za ka ga kowane irin compound molecule ne. Kowane irin compound molecule ne, amma ba kowane irin compound ba ne molecule. Kaga all compound are molecule, but not all molecule are compound. Duk wani compound molecule ne, amma shi kuma ba kowane compound ne, ba kowane molecule ne compound ba. All compound are molecule, but not all molecule are compound. All compound are molecule, but not all molecule are compound. Kowane irin compound molecule ne, amma ba kowane irin molecule ne compound ba. Misali, zan ba da wani aiki, zan ba da wani misali a nan. Misalin da zan bada shine, ɗauko mun wannan,
hydrogen da oxygen ne suka haɗu waje ɗaya amma jinsinsu ba ɗaya ba ne, to waɗannan compound ne kuma a lokaci guda molecule ne. Molecule ne. Idan ka ɗauko carbon dioxide za ka ga element ne da element suka haɗu waje ɗaya kuma gashi jinsinsu ba ɗaya ba ne. Waɗannan compound ne kuma molecule ne. Idan ka ɗauko sodium trioxonitrate, sodium trioxonitrate ko ka ce sodium nitrite, wannan in ka kalle shi compound ne saboda jinsi kala uku ne a ciki kuma a lokaci guda molecule ne. Idan ka ɗauko oxygen, wannan molecule ne ba compound ba ne, molecule ne. Kwata-kwata ba compound ba ne saboda jinsi ɗaya ne suka haɗa a waje ɗaya. Hydrogen in ka kalle shi ya zo diatoms ne, atom ne ƙwaya biyu, element ne ƙwaya biyu a waje ɗaya, ba jinsi ne daban-daban ba, sunansa molecule ba compound ba ne. Idan ka ɗauki nitrogen za ka ga element ne na nitrogen suka haɗu a waje ɗaya su biyu, saboda haka wannan ba compound ba ne, molecule ne. Kaga daga wannan za ka fahimci cewa duk wani compound a duniya molecule ne, amma kuma ba kowane molecule ba ne compound. Kaga wannan molecule ne, element ƙwaya biyu na oxygen jinsi ɗaya suka haɗu waje ɗaya, saboda haka ba compound ba ne, molecule ne. Saboda da a ce jinsin kala biyu ne suka haɗu waje ɗaya shine compound, tunda jinsin iri ɗaya ne suka haɗu waje ɗaya sunansa molecule. Ina fata daga wannan misalin za ka ƙara fahimtar menene compound, menene molecule. Ina fata an gane meye atom, meye element, menene compound, menene molecule. Saboda haka yanzu za mu koma mu ɗauko atom ɗin shi kansa. Atom ɗin shi kansa mu gaya yake. Structure of atom. Structure of atom, da Hausa mun ce structure sura kenan. Za mu je mu ga ya surar atom take, a yaya surar atom take. To su waɗannan halittu gashi yadda ya nuna mana cewa wannan atom ɗin a mulmule ke kamar bal. Ka gani ɗan adam ne amma gashi a tsaye nake da ƙafa biyu ko haka. Idan ka kalli bencin nan ga irin surarsa yadda yake, amma shi kuma atom a zage yake kamar cycle. Wataƙila in zai motsa gangarawa yake, wannan ya gangara, wannan ya gangara, wannan ya haɗu da wannan, gashi a zage suke kamar bal. Kuma kowane atom idan ka ɗauke shi a tsakiyarsa akwai wani abu mai nauyi mai ɗan girma, wai shi proton. Proton a cikin atom ɗin fa nike da proton. Sannan a samansa kaɗan akwai neutron, akwai wani wanda bai kai wannan proton ɗin nauyi ba, shi kuma sunansa neutron. Da proton da neutron da suka haɗu sai suka bamu wani wai abu nucleus. Nucleus, duk ranar da kaji a chemistry na ce nucleus, to wasu halittu ne a cikin atom, a tsakiyar atom su ne nucleus. Wannan halittun su ne proton da neutron. Akwai electron. Electron shi kuma za ka ga a zage yake, akwai wata igiyar da ta zage wannan neutron da proton ɗin, sunanta shell, ko a ce mata orbit. Ana ce mata energy level, kuma ana ce mata oxidation state. Duk ranar da ka ji na ce shell, wannan igiyar da ta zagaya nucleus kenan, ko na ce ma orbit, igiyar da ta zagaya nucleus, ko in ce ma energy level, igiyar da ta zagaye nucleus, ko in ce ma oxidation state, igiyar da ta zagaye nucleus. Ita ce ainihin shell ko orbit ko energy level ko oxidation state. Wannan ita ce cikakkiyar surar atom. Ko a jarraba ko a ina aka ce ya atom yake, ya surar atom yake, kawai sai dai kai haka, kai haka, kai haka, kai haka. Da kai haka an san ka rubuta yadda atom yake. Ko
in an ce to me wannan kaɗaɗɗaga za ka ce wannan sunan shi proton, wannan sunansa neutron, wannan na saman sunansa electron. Ka tsaya ka yi tunani, kaga kenan yanzu duk jikinmu akwai wannan abin tun da mu mata ne. An ce kowace mata ƙarshen ta atom ake samu, kuma a ƙarshen kowace iriyar atom, a ƙarshen kowace in ka shiga cikin kowane irin atom za ka ga proton, neutron, electron. Bari in baka misali in nuna ma mata a jikina. Ɗauko mini abubuwan da suke cikin mata. Proton is always positive, neutron kuma neutral ne, ba shi da caji. Electron is always negative. A jikin kowane atom akwai positive akwai negative. Proton shine positive, electron shine negative. Yayin da ka samu biro, yayin da ka ɗan samu biro, ina son kuma ka sani cewa idan ka ɗauki positive da negative waya ka haɗa akwai attraction. An ce all like charge attracts, like charge repel. Duk komayen ƙarfe ne ka ɗauko ka haɗa positive da negative za ka ga sun kama juna. To a cikin atom ma akwai proton akwai electron. Proton positive ne, electron negative ne. To yanzu zan haɗa wannan abin da wannan takaddar. Za ka ga proton ɗin ɗaya daga cikinsu zai ja electron ɗin ɗaya daga cikinsu. Za a samu sun kama juna sakamakon proton da electron da yake a cikin kowane irin atom. Kuma atom yake a kowace iriyar mata. Kaga wannan mata ce, wannan takaddar mata ce. Bari ku ga. Kunga? Kunga yana kamawa? Me yasa yake kamawa? Saboda haɗuwar proton da electron da ke cikin atom ɗin da yake cikin waɗannan matar. So ina fata da wannan za ku ƙara gamsuwa cewa komai akwai atom a cikinsa. Kuma kowane atom yana da electron yana da proton. To mun ce kamar yadda muka ce kowane atom yana da electron, yana da neutron, yana da proton. Igiyar da ta zagaye shi sunanta shell, ko a ce mata orbit, ko a ce mata energy level, ko a ce mata oxidation state. Wannan igiyar da ta zagaya ƙwaya bakwai ce. Wannan igiyar da ta zagaye atom guda bakwai muke da ita. Ƙwaya bakwai. Akan musu suna daga K sai ka ci gaba da ABCD. K shell, L shell, M shell, N shell, O shell, P shell, Q shell, ko ka ce K energy level ko K oxidation state. L energy level ko L oxidation state ya danganta. Akwai wata dokar takwas wacce ake ce mata octet rule. Ita ta nuna zaman electron akan waɗannan igiyoyi. In muka kalli octet rule za mu ga cewa K shell ita ce igiyar farko, L shell ita ce ta biyu. To K shell tana ɗaukan electron ƙwaya biyu. K shell ita ce igiyar farko. Kullum K shell tana ɗaukan electron ƙwaya biyu. Electron biyu ne a kanta. Ɗaya, biyu. Sai L shell octet rule ta gaya mana cewa gabaki ɗaya takwas sauran suke ɗauka. Idan ka ɗauki L shell za ka ga yana ɗaukan electron ƙwaya takwas, nan biyu, nan biyu, nan biyu, nan biyu. Kaga nan K shell tana ɗauke da electron ƙwaya biyu, L shell tana ɗauke da electron ƙwaya takwas. Dama ABCD za ka bi. K, L, M, N, O, P, Q. A Q muka tsaya. Za ka tafi K, L, sai M shell tana ɗaukan electron ƙwaya biyu, ƙwaya takwas. Wannan tana ɗaukan biyu, duka sauran takwas suke ɗauka. Kaga wannan ita ce K, wannan ita ce L, wannan kuma M, sai N. N ma tana ɗaukan electron takwas. Ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas. Gabas da yamma, kudu da arewa. Haka za ka dinga yi. Gabas
da yamma, kudu da arewa, haka za ka dinka sa su biyu. Haka KLMN ga O shell ita ma 8 take ɗiba, 1 2 3 4 5 6 7 8. KLMNO ga P ita ma tana ɗaukan ƙwaya 8, 1 2 3 4 5 6 7 8. Sai Q wacce ita ce ta ƙarshe, ita ma za mu sa mata 8. Amma kullum ka tuna, idan muna kallon octet rule, a matsayinka na wanda ka fara yanzu, ka kaddara wa ranka wannan ta cikin 2 take ɗauka ta farko, sauran duka 8 suke ɗauka. Saboda haka a haka ake rubuta surorin waɗannan element ɗin da ka sani har zuwa 108. K 2, L 8, M 8, N 8, KLMNO 8, P 8, Q 8. Wannan shine yadda atom yake. Kuma a tsakiyar ake samun proton, sai a samu neutron. In ka haɗa proton da electron zai baka abin da ake cewa nucleus. To, akwai wani hatimi wanda ake ce mai periodic table. Akwai wani hatimi mai suna periodic table. Dole ne ka san hatimin periodic table na element ƙwaya.